ina fatan ranka daɗe yana kallon mu ta fuskar akwatin talabijin ɗinsa ya kuma buɗe balam ɗin daidai yadda zai ji ansar da zamu bayar kowace gwargwado yadda ya sauƙaƙa. Abin da ya shafi tambaya ta farko yana maganar cewa wanda ba musulmi ba ya gayyaci musulmi don buɗe baki. Wannan babu laifi idan ya yi haka, sannan su babu laifi idan musulmin sun amsa wannan gayyata ɗin. Tunda cikin amsa wannan gayyatar babu wani abu na kaskantar musulunci ko musulmai, na tozaltar musulunci ko musulmai, sai dai abin da ya kamata su yi lokacin da ya gayyace su a irin wannan zama na buɗe baki, tunda shi dai ba azumin yake ba, kuma ko yayi ma ba za a ba shi lada ba tunda shi ba musulmi bane ba, to kar a je a taso haka nan ba tare da an ce komai ba. Ya kamata su yi amfani da wannan dama a matsayinsu na sarakuna, iyayen jama'a, shugabannin jama'a, su isarwa shugaban ƙasa koken talakawansu, al'ummarsu, su ce da shi ya kai shugaban ƙasa tun da ka hau mulki yau shekara 4 da wata kaza mun ga kaskanci iri kaza, mun ga kaskanci iri kaza, an kori da dama daga cikin 'ya'yanmu talakawanmu daga aikin soja, waɗansu daga aikin 'yan sanda, waɗansu an kore su aiki ko an musanya musu wajajen aiki daga manya-manyan ma'aikatu na gwamnatin tarayya. Me muka yi, menene dalili? Idan an sha ruwa an yi buɗe baki sai su faɗa shugaban ƙasa wannan, ko shakka babu dama ce ta su isar da saƙon talakawansu, su faɗi koke-kokensu, su faɗi abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya, kuma su yi masa bayanin cewa cikin shekara 4 nan da ya mai girma shugaban ƙasa kai kana mulki, abin da muke gani ilimi an cuce shi, mu ko mun riga mun san mana da koma bayan ilimi a jihohinmu. A dukkan bajet din da gwamnatin tarayya ke yi, ilimi na ɗaya daga cikin koma baya. Sannan kuma an cuci harkar noma, kuma noma din nan kusan 80 ko 90 cikin 100 ɗinsi a yankinmu ne ake yi, a inda talakawan mu suke, mu muke da kasar noma.